Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan wato Aisha Yaya Tanko. Wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirinmu da ya gabata ne mun tsaya inda muka ji dakta yana waya ofis yana cewa, ni ke nake ƙauna, ba kowa ba ce, ke ce kalar macen da na jima ina mafarkin samu, kuma ke ce mace ta farko da na kamu da soyayyar ki ta gaskiya. Don haka idan kina ganin akwai wanda kika yi wa alƙawarin aure, to ki sanar da ni tun kafin tafiya ta yi nisa. Bai aune ba, ya ji an turo ƙofar ofis ɗin da ƙarfi, miƙewa ya tsaye ya dafa kai har sai da wayarsa ta sulale ƙasa. To masu sauraro, yanzu kam za mu ci gaba. Hannu ya sa ya ɗauki wayar tasa ya zauna yana dubanta. Dr. Zara ce, na rasa abin da yake damunka, so kake ka haddasa min ciwon da ba shi da magani ko? Ka sani ni ma wata rana zan rama wannan wulaƙancin da kake yi mini. Tana gama faɗa ta juyawarta. Dr. Nasir ya ci gaba da aikinsa ba tare da ya tanka mata ba. Bayan Ramla ta gama wayar ke da wuya ta dubi Zi, wadda tuni fuskarta ta canja ganin Ramla bata isar da saƙonta ba, ta ce, haba ƙawata, me kike ci na baka na zuba? Idan kika kwantar da hankalinki, za ki sami abin da kike so, tunda ni ma kina gyara min tawa soyayyar. Ke ma insha Allah zan samar miki da farin cikinki, kin ji 'yar uwata? Baba Sa'a ce ta shigo, take sanar da su za ta leƙa gidan Baba Hamma ta duba ta, nan suka amsa mata ta duba ba sai kin dawo. Sai suka ce zaune a gaban malam, take shaida masa nata ƙudurin akan Dr. Nasir. Wata irin shewaye ya ce, ki kwantar da hankalinki, sarauniyar mata, ke zan mallaka wa Nasir a cikin sauƙi. Ke dai ki ci gaba da angiza ta, tana kawo mana kuɗi muna karɓa. Ni a iya nawa binciken da na ga wannan mutumin ba da kaya yake zaune ba. Duk abin da za a yi masa bai zama dole ya kama shi ba, amma zan yi bakin ƙoƙarina don ganin kin sami gurbi a cikin zuciyarsa. Ya sa hannu a aljihunsa ya zaro kuɗi masu yawan gaske ya miƙa mata ya ce, ga naki kasan, kin ji? Ta karɓa tana dariya, suka yi sallama da shi, ta nufo bakin titi tana jiran abin hawa. Jiran abin hawanta ke da wuya, ta ji tsayuwar mota mai ƙirar Honda. Ji ta yi gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Zaro ido ta yi ganin mutumin da ya fito daga cikin motar. Yusra ta ƙara shafa idonta ta ce, wai don Allah, ido na biyu kuma farki nake yi. Murmushi Faisal ya ce, ki ƙara buɗe idonki, ni ne dai dama ana ganin ki? Ina kika baro shedaniyar ƙawarki Dr. Zara, kuma me kike yi a nan, ko an je wajen malami ne? Ta ce, kai dai ka fiye magana, ashe har yanzu kana nan da wannan halin naka na sa ido? To ni daga gidan kawuna nake can baya. Shuru ka ɓuya kwana biyu, ko ba ka bar ƙasan ne? Faisal ya ce, ina nan gefe guda, duk wanda ya neme ni zai ganni idan ya so hakan. Nan dai suka yi ta taɓa hirarsu. Ya ce, ko na rage miki hanya ne? Sura ta ce, duk yadda ka ce haka za a yi. Ta buɗe motar ya ja suna tafiya suna hira har ya sauke ta a ƙofar gida. Suka yi sallama, ta shige cikin gidan. Bata zame ko ina ba sai cikin ɗakinta. Ta yi wurgi da jakarta ta shiga bayan gida. Ta yi wanka, ji ta yi wayarta ce ta hau ƙara. Cikin sauri ta fito inda wayar take. Sunan Dr. Zara ta gani ya bayyana akan fuskar wayar. Ta ɗaga ta ce, haba dakta, ki yi haƙuri mana, aikin san irin wannan aikin a hankali ake bin sa, ba a cikin gaggawa ba. Ina so ki ƙara kwantar da hankalinki, ki bi a sannu har lokacin da za mu sami kan dakta, kin ji? Bayan sun yi sallama ne Sira ta ce a fili, tab, zan nuna miki ke ba wata bace, gwanda ma ki riƙe aurenki, shi zai fi miki alkhairi.
ba wai bin mazan wasu ba. Ta ja dogon tsaki sannan ta ci gaba da aiwatar da abubuwanta. Hauwa ce zaune a tsakiyar gado tana danna wayar da a hannunta. Hauwa ce zaune a tsakiyar gado tana danna wayar hannunta ta ga saƙon Ramla ya shigo kamar haka. Assalamu alaikum aminiyata. Fatan kina lafiya, ya jiki? Insha Allah gobe ina nan zuwa ki huta lafiya sai kin ganni. Wani irin daɗi ne ya lullube ta. Washe gari ne tun sassafe Ramla ta fara aiwatar da komai ganin ta kammala aikace-aikacenta. Baba Sa'a ce ke tsokanar ta akan zumuɗin da take na zuwa gidan Hauwa. Nan take shaida mata dole su tafi da Ramla ta ce, ni ma ina so mu je tare, ita ce na ga kamar ba ta son zuwa ne shi yasa na kyale ta, amma tun da kin mata magana sai mu tafi ɗin. Tafiya mutum bai ai ta fi daɗi baba. A ɓangaren Hauwa kuwa tuni ta shirya wa aminiyarta abinci iri-iri na taryarta. Kamal ya yi murmushi ya dube ta ya ce, yau dai kin wahalar min da bebi na. Ke ma kin gajiyar da kanki. Na tabbatar muna da babbar baƙuwa wadda kike ji da ita. Gaba ɗaya suka yi dariya. Sallama suka ji suka amsa tare da bin ƙofar da kallo. Ido biyu suka yi da aminiyar Ramla. Tsalle suka yi suka rungume juna suna murna. Kamal ya zuba mishi ido, fuskarsa cike da nuna jin daɗi. Zuciya a rakuɓe a jikin bangon falon tana bin kowannensu da kallo. Bayan sun gama gaisawa ne Kamal ya wuce wajen aiki. Hauwa ta umarce su da su zo su ci abinci. Haka suna ci suna taɓa hira har suka gama. Nan suka wuni cikin farin ciki. Zai dai ta kasa sakewa duk ta tsangwami kanta. A bangaren Dr. Zara kuwa ta shiga damuwa don ganin aikin malam bai ci ba. Ta fara tunanin ko dai an sami matsala ne. Ta yanke shawarar kiran Yusra. Ta danna nambobin kira